Tsintar aya kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Haka dai kan nata ya ci gaba da sara mata ta soma fahimtar irin ciwon da ke damunta. Yanzu za ta suma ko kuma ta ma rasa me take yi, sai dai ta farka ta ganta a kwance kamar ta yi bacci ta tashi. Zuwa ta kwanta akan dogo kujerar da ke falo din. Aman sautin murya dan Galadima yana ratsa dodon kunnenta. Na fahimci matsalarki, danginki ba sa son ki. Na fahimci cikin shege aka haife ki. Na gama fahimtar baki da gada. To bari ki ji, wannan masarautar da kike gani ta kowa ce, muna baiwa marayu irin ki masauki. Idan kin abin da nake so in baki matsayi ko baiwa. Dan jiya kuskure kika bude bakin ki kika baiwa wani labarin ainihin gaskiyar me ya faru ko kuma ki wace ce, tabbas sai na azabtar da ke. Wallahi maza 50 za su miki fyaɗe kuma ni in gurga ki a teku ba abin da za a yi. Muke da mulki, kan da jikin bude baki kin magana asalin ki ko dangin ki. Yanda zaki ji likita ya faɗa ba ki iya tuna komai. Lalle komai nisan zaman da zaki a gidan nan ki tabbata a haka ne, ki tabbata a haka. Ranar da duk kika tona min asiri wallahi sai na tona miki asiri ke ma. Lumshi idan da ten, after all she decided to talk. And this man is feeling has himself. Like seriously, what is he feeling like? Sarki ko kuma ɗan sarki, ita Allah ya yi a cikin bayinsa talakawa, amma ya ɗaga darajarta. Ta yi primary duk da a primary 4 ta yi common entrance ta shiga JSS1 ko bayan ta zo nan garin ta baro garin su mamanta tana ta baro garin su mamanta tana yar JSS3 kuma da ta koma garin su babanta suka turo ta aikatau. Mami ta saka ta a school kuma tana shirin zanawa ECMA wannan abin ya same ta. Tana da ilimin addini daidai gwargwado. To me ya zafi? Shi ba wuta ba da har zai so ba tunanin ya fita ilimi ko me. Duk ta yi irin nasa kuma ita san ba jahila bace ba. Bahar ta sanar da ita an karɓe ta a gidan nan a matsayin ya a wurin Bahar. Hakan ya bata damar zama ƙawar sarki wanda a musulunci ta san an halasta adoption. Me yasa za ta yi wa Allah addu'an neman ɗauki ya kawo mata agaji kuma ta watsar? Ba za ta yi wa Allah butulci ba, za ta je wurin da aka shirya don gabatar da ita matsayin 'yar gida, za ta karɓi sabuwar rayuwar da ta zo mata. Shi kuwa Mud su zuba shi da ita. Bata masa komai ba za ta ɗauki dizgi da wulaƙanci ba. After all, abin da yake ji daɗi jininsa ne kawai babu a jikinta, amma ita ma tana ji da irinsa a yanzu. Wannan kenan. A lokacin da aka je bikin ƙaddamar da Hafsat matsayin adopted child a gida, sai kawai waziri ya zuga sarki akan shi ya ɗauki yarinyar mana matsayin yadda ya haifa. Kada fa ya manta banda Hamud ba shi da ɗa, ba shi da jika. Baya ga haka, ya mace ma Rahama ce. Yace daga baya sai nuna Bahar hikimar yin hakan, wanda ta zama kakatin da ko ba komai ai ta tsufa. Duk da Bahar ta yi mamakin jin sauyayen magana amma sai hakan yi mata daɗi. Ko ba komai ya nuna mata ya fi ta son abin da take so. Kowa sai gulma yake tun a wurin. Yarinyar da Hamud ya yi wa fyaɗe ta zama 'yar sarki. Wasu ce ai ciki ne bayyana a jikinta ake ɓoyewa. Wasu ce an zubar da cikin ne, kowa dai da abin da yake faɗa. Mud sanda mai martaba ya haɗa su yana zancen sun zama ɗaya, wanda gajerun tsaki mara sauti ba abin da yake zuba. Samun wuri da rainin hankali, wanda yarinyar tabbas yanzu ya ƙara yadda turo ta akai, kuma da sanya hannun su Galadima a faruwar komai. Baya raba ɗayan biyu, tabbas da shiri suke yin aiki, sun rice kakarsa da mahaifinsa har ma da mahaifiyarsa. Kai gafatanin mutanen masarautar ma, banda haka ba ku san asalin yarinyar ba, sai ku ce kun mayar da ita yar mata sarki wai taku? Haba. Wannan maganar wallahi da saki wai an baiwa mai kaza kafa. Lokacin da Kariya ta bar gidansu zuwa school tare da faɗawa direba cewa da motoci har hudu take, tare da faɗawa da direbobin motoci har hudu da ke raka ta makaranta, ciki har da bayan ta mata guda biyu. Sai ta yi umarni akan su jira ta a waje idan ta kammala lectures za ta fito su tafi. Amma da ta shiga lecture hall din ta kofar ƙasa sai ta tattaka mata takalar da ke kai ta saman kujerun ƙarshe ta hanyar waje gaba ɗaya ta bar cikin hall din ta sama. Daga can ta bulla bayan faculty nasu ta nufi daidai inda suka shirya ita da Bilal. Dama ba abin da ta ɗauka sai jakarta da ta ƙara wa girma daga ƙarama zuwa mai size ɗin small kit, wanda cards ɗinta ne kawai sai wasu abubuwan mata irin su turaruka, powder da lipstick. Ta niyya idan sun je garin da sun je za ta siya a bayu haka da ke saka kafin sati ta cika. Tana zama a mota ta kalle sa, shi ɗin ma ita yake kallo. Ya Bilal, mota tana kwantar da bayanta a jikin seat ɗin motar.
ta ɗaura kanta saman headrest na saman kan kujera. Limshe idan ta zube masa su kafin ta ce, na ga kurman nan yayi Bilal amma yana da kyau kam. Da ba dan kurma bane ba, Allah da manaji zan yi da shi. Ka dan fi shi kyawu fa. Dariya siriri yayi. Lalle baki da kunya Riya, ni ke gaya kamannin saurayinki. Taɓe baki ta a daidai lokacin da yake reverse yana shirin harbawa kan hanya da kyawu. Wai saurayi nan, Allah ya tsarga ta da saran shuka, kurma fa, yanzu kam darawa yayi sosai. Allah Riya kin gama raina gayan nan, amma dai kin san kyakkyawa ba abin raina bane ko? Tana dariya ta ce, wani kyakkyawan zai zo amma dai ba kurma ba. Hannunsa ya ɗaura akan nata suka kalli juna ya ce, ina ma ya Bilal zai aura wa talaka a ƙanwarsa. Ina ma sarki zai yadda ya bada auren Her Royal Highness wurin ɗan mai gadi. Ina ma Her Royal Highness za ta yadda ta auri ɗan mai gadi. Da yau na shiga yaƙi tsakanina da kurma. Har sai na tabbatar na raba ta da auren kurma ni na aure ta. Ƙura masa idanun ta wani abu na furzgarta. Zuciyarta yana mata yawo akan abubuwan da take ji. Bata gano menene ba sai yanzu akan Bilal. Tunani ya mata kamun bazata sai da ta tsinkayen muryarsa yana cewa, ki haƙuri kai Riya, na san wannan magana da na yi ganganci, na tabbatar cewa na cancanci hukuncin kisa ma. Amma dukkanin abin da ya dace an bani matsayin aboki bayan ban cancanta ba. Aka kuma bani matsayin yaya duk bai ishe ni ba sai da nayi katsalandan akan harkar aurenki. Duba nake Prince Riya, na yi azarbaɓi. Ba laifina bane ba laifin zuciyata ne da take ta gaya min in furta abin da yake cikin cikinta. Murmushi ta sakar masa kafin ta ce, Bilal kai jarumi na ne, komai naka yana burge ni. Kai ne namiji na farko a rayuwata da na taɓa magana da shi mai tsayi bayan ya Bilal. Ko mai martaba dadi na ba na magana mai tsayi da shi sosai. Kowa na yawan faɗar ina masa kwarjini. Yanda nake ji a kanka ko da kai ne kake gadin zan maka rumfa. Da sauri ya kalle ta. Ban fahimci Hausa ba Your Highness. Kawar da kanta ta yi. Na fi so kake kira da sunan Lilisis kawai ɗina. Ka bar wa waɗancan su ta Highness ɗinsu. Murushi ya sake hannunta da har ya so masaba da nasa sannan ya ce, mahaifina gadi yake a gidan wata ma'aikaciyar banki shekara da shekaru. Ita ma ta min gata ta sanya ni a makaranta take ta bani kuɗi. Har kyautar gida ka ta fare ta bani. Kallon sai ta ce, to a school kowa ya san kai ne kake kyautar kuɗi a da cikin ɗaliban da suke makarantar. Da abinci da suturu. Kana ɗan mai gadi ya aka kake da wannan kuɗin? Murmushi ya kafin yana kallon ta ido cikin ido. Har kyautar miliyan 5 take bani kuma bayan wani lokaci sai ta kuma bani. Amma har yanzu albashin mahaifina na kowane wata 15,000 ce ba ta ƙara masa. Ko da yake shekarun baya 3,000 ce ma zuwa yake ta samun ƙarin albashi yana sana'arsa ta trader a ƙofar gida. Ƙirjinta ne mugun dokawa ta ce, muryarta na rawa. Tambayoyi da yawa a kaina sai dai don Allah wace unguwa kuke a garin? Sai da ya fahimce ni yadda sanne ce, shiyar fada. Dan ya ajiye zuciya ta sauke kafin ta ce, amma me yasa za ta ke baka waɗannan kuɗin? Idan taimakon ku take son yi me yasa ba za ta taimaki babanka ba sai kai? Kafin ya bata amsa wayar sa ya ƙara, dama akwai bluetooth a kunnensa. Ɗaukan kiran yayi kawai ya fi 40 minutes yana magana da mai kiran nasa yana share gudu a kwalta. Magana ce da ta shafi gidan da zai fara wanda yake ɗauke da sunansa. Sai da ya kammala sannan ya ce, za mu tsaya mu ci abinci a nan ko? Bata ce masa komai ba. Ita gaba ɗaya Riya abu biyu ta iya, daga cin abinci sai karatu kamar alhuda-huda. Har suka isa garin da ba su sake magana ba. Bayan sai suka doshi wani matsakaicin gida mai kyau, 2 bedroom ne a cikin sa sai wani karamin falo mai dauke da seat na kujeru masu tsada. Ba sosai ba amma very cute masu kyau ne na asali. Akwai dining table bugun samfurin Nigerian coffee brown mai kyau. Labulaye karamar carpet da kayan kallo. Akwai dining shelf shi ma. Zube da plate mugs na shan tea da sauran tarkacen abin da duk za su bukata da dai cin abinci. Gefen saman dining din kitchen ne mai asalin kyawu, dan matsakaici kawai. Kawai table glass ne aje a saman worktop din da tsiraran kayan kitchen da zaka iya amfani da su cikin drawers. Kuloli kala 3 ne kawai sai kofar baya a cikin kitchen din. Dakunan kuwa sai ka dan bi wani walkway tukunna zaka isa inda zaka shiga dakunan. Da kowanne ke kallon dan uwansa. Kuma kowanne gado ne a cikin kiran Najeriya matsakaici da wardrobe mai kofa biyu sai toilet da shi ma komai akwai a cikin sa na gayu. Bayan an gama nuna mata suka dawo ɗakin da za ta zauna sai da suka maci abinci da suka zo da shi. Ya tashi wanke kwanukan sannan ya dawo ya zauna dan nesa da ita ya ce,
To ban sani ba ko akwai abin da zaki bukata Your Highness, amma daidai gwargwado komai akwai a gidan nan. A cikin chef din can na dining akwai golden moon, complex, rice, crabs, coconut flakes, akwai kayan tea. Na kawo loaf of bread da na san yana kwana biyu bai yi tauri ba ko ya lalace ba. A fridge akwai lemuka iri-iri, kuma akwai fresh milk da yogurt. Kalan saki har ya kai aya sanan ta ce, ɗazu na tambaye ka baka bani amsa ba. Ya san me take nufi, don haka mai da kallon sa zuwa ga tibin da ke falon din. Ya kura tibin ido kafin ya ce, She made me become her sex slaves since I was 17 and now she want to marry me. Da sauri ta kalle sa kafin ta ce, Ya Bilal, ka ce me? Kalanta yanzu kuma yi sosai ce, Ya abin da kika ji na faɗa haka na ce. Tun kafin in san ciwon kaina, tun kafin in san meye sex, tun kafin in san na balaga, kafin mafarki ya balagar da ni, duk ta tatse ni, taftar min da ruwan maniyyi. Maniyyin farko da sai da na tambaye ta meye shi take ce min, Bilal ai kawowa kai, wai maniyyi ne. Da sauri ta toshe kunnuwanta sai da yayi shiru, sannan lokaci ɗaya hankalinta ya tashi, jikinta ya soma rawa, ta miƙe tsaye. Ni ban ce ka sanar da ni wannan maganganun ba. Allah ya kyauta ya shirye da ku. Mu kuma ya kare mu da faɗawa halaka da aikata aikin da na sani. Murmushi ya kafin ya ce, yana daga cikin ya naga kin razana, kin san zama da manyan mata. Shi yasa bana shayin faɗar magana ko kaɗan. Yaushe zaka zo ka tafi ne? Ni fa na saba kwana ni kaɗai. Murmushi ya sanne ce, ki zauna kawai, akwai abin da nake so mu kalla a tare da ke. Ya matsa fuska ta. Ya Bilal, bani da nutsuwa wallahi. Da safe in ka dawo za mu kalla. Miƙewa ya zo dab da ita har suna jiyo bugun zuciyar juna, sannan ya ce, a cikin babban abin da na fi tsana a rayuwata, musu ne babba. Dare yayi ne, ai sai dare yayi zan tafi. Ta yaya zan ɗauko 'yar sarki in zo da ita na in barta ita kaɗai? Ɗaki biyu ne zan kawo mai taya ki kwana. Amma for now zama zaki, zan miki wani bayani daga bisani sai mu kallo. Sannan sai ki yanke wa kanki hukunci. Tsatsare shi da idanu, jikinta ya soma yin sanyi. Wannan shine babban dalilin da yasa ta so da sanar da Yaya Bilal shirinta, amma wayarsa baya tafiya. Duk da yake ta dire masa saƙon waya. Ko mata ta zauna tana sauke ajiyan zuciya masu nauyi. A jere idanuwan Bilal suna nuna mata cewa tabbas akwai cutarwa a cikin ɗaukotan da ya kawo ta nan. Shi ɗin ma zama ya ce da ita. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya kashi